ta hanyar wata takardar sanarwar da aka wallafa a kafafen sada zumunta da wasu tarin muryoyin da suka karaɗe irin waɗannan kafafe ne aka samu labarin jam'iyyar pendes tarayya da wasu ƙawayenta na shirye-shiryen gudanar da taron gangami a wannan mako a birnin tawa da nufin goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki, matakin da makusantan hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke ɗauka tamkar wata kwakwarar hujjar da ke gaskanta zargin hannun shugaba Isu a abubuwan da suka wakana a ranar 26 ga watan Yuli. Sahanin Muhammadu na daga cikin masu baiwa hamɓararren shugaban shawara. Ya aika kuɗi miliyan 50 don saboda yani a yi wannan jerin gwano na kama masojoji. Wannan kuma shi ke tabbatar da cewa da lalle tsohon shugaban kasa Alhaji Isufu Muhammadu shi ya ji mulki a Nijar. Abin da dai muke son mu yi mishi tuni, mun magoya bayan shi tuni, kuma mu haɗa ma duka 'yan Nijar da duka 'yan jam'iyyar pendes tarayya sai a yi hattara saboda an yi cin amana, saboda yanzu zancen da ake nan gai ba a nan gama kulawa da shugaban kasa Alhaji Bazoum Muhammad wani irin yanayi yake ciki. Allah dai ba a zalimin kowa bane. To sai dai a nasu bangare magoya bayan shugaba Isuhu na cewa babu kowace irin alaka da harkokin siyasa a taron da suke shirin gudanarwa. Haka kuma suna kalubalantar masu zargin tsohon shugaban da hannu a wannan juyin mulki. Kamar yadda za a ji daga wani hadiminsa Asmanu Muhammadu. Wa'anda ke cewa Isu Muhammadu shi ya yin Bazoum juyin mulki, mutane akwai mantuwa gare su. Sadda Isu Muhammadu ya yi tsaye ya kama Bazoum bis zaɗen shi, babu irin zagin da wa'annan mutane ba su yi Muhammadu Isu ba. Don yau Muhammadu Isu ya ce bai yarda ba a kama ƙasar Nijar hari, sai a ce a'a bai san Bazoum. Mitin da za a yi jihar Tawa ba jam'iyyar pendes tarayya kaɗai ba ce, duk al'ummar jihar Tawa ne za su je wajen wannan mitin tun da zancen ƙasa ne. Majalisar CNSP a washe garin juyin mulkin na 26 ga watan Yuli ta ba da sanarwar dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa. Sabili kenan shugaban kungiyar Voix de Sans Voix Nasiru Saidu ke jan hankulan hukumomi da 'yan siyasa kan buƙatar mutunta wannan mataki. Su kansu 'yan siyasa da jam'iyyoyin siyasa mutunci ne gare su su mutunta wannan doka ta ƙasa wadda sojoji sun ka ɗauka. Mutunci ne gare su su yi aiki da sunansu na 'yan ƙasa wanda suke iya kama ma ƙasa ta hita daga cikin yanayi wanda take ciki. Wannan dambarwa ta tsare-tsaren gangamin goyon bayan jam'iyyun siyasa da aka ce na can da ya kunno kai a tsakanin magoya bayan PNDS tarayya na faruwa a wani lokacin da alamomin raɗaɗin takunkumin sai da yawo suka fara bayyana a harkokin jama'a na yau da kullum. Kamar su hauhawar farashin ababen masarufi da ɗaya gefe ɗauke wutar lantarki akai-akai da matakan cikin gida da gwamnatin mulkin soja ke ɗauka da zumar tunkarar lamarin.